Tofa an ɗaura auren babbar jaruman nan a cikin masana'antar KANNYWOOD wacce aka fi sani da suna Zifriti, inda kuma wannan babbar jaruma kowa ya riga san jaruma ce a cikin masana'antar KANNYWOOD, kuma jaruma ce gwana wajen iya waka da kuma jaruma ce a shafin TikTok gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani dai wannan jaruma 'yar garin Kebbi ce wacce aka ɗaura aurenta a jiya ranar Juma'a akan sadaki naira 60,000. A yanzu haka muna ɗauke da cikakken bayanin dalla-dalla kuma da bidiyo yana zuwa ma kai tsaye a cikin wannan tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar kararawa. Noma hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. Alhamdulillah kamar yadda ka sani dai mai sauraro, wannan jaruma wacce aka fi sani da suna Zulaihat wacce aka fi sani da Zifriti a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Jaruma ce babba a shafin TikTok kuma jaruma ce wajen iya comedy da fina-finan Hausa na ban dariya da barkwanci da aka fi sa wannan jaruma. A yanzu dai Allah subhanahu wata'ala ya yi kuma lokaci ya yi, jaruma wacce aka fi sani da suna Zifriti ta shiga daga ciki a ranar Juma'a jiya 19 ga watan 5 2023 aka ɗaura auren wannan jaruma a mahaifarsu da ke garin birnin Kebbi. An ɗaura auren wannan jaruma ne a jiyan, inda aka ɗaura auren jarumar akan sadaki naira 60,000, wanda kuma bayan an ɗaura auren nata ranar Juma'a yau Asabar zuwa Lahadi kuma za a yi shagalin biki sannan a kai amarya zuwa ga ɗakin ta. Amarya ta fara wallafa cikakkun bidiyoyin nata ne akan shafin nata na TikTok tun daga gurin ɗaurin aure kawo har zuwa shagalin biki da kuma gyaran jiki na amarya take wallafa akan shafin nata na TikTok. Inda kuma Zifritin tana wallafa bidiyoyin ne domin mutane su taya ta da farin ciki da murna a shafin nata na TikTok, inda a yanzu haka wannan jaruma dai an ɗaura auren nata kuma ana shagalin biki ne a gidansu, sannan kuma da sauran gurare da dama wanda ake shagalin biki ɗin kawo yau. To mai sauraro, wani irin fata za ka yi wa wannan jaruma a cikin masana'antar KANNYWOOD wacce aka fi sani da suna Zifriti? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Kuma ka ci gaba da ziyartar wannan channel din tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimurin kasancewa da mu da kuke kullun a wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka da zarar mun dora muku bidiyon mu da kuma zafafa akan lokaci da kuke kawo mana bibiya koda yaushe. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta da dangula mana subscribing kana ku danna mana alamar kararrawa.